ke sama a gutsun uwarki. Har kike wani yaga 1000 ranan kin yaga dala. Kudin abincin mutanen. Wasu su sha da ita. Shine yaki zo kina wani yaga daloli to ubanki ya ci gutsun uwarsa. Ke na ci gurin gutsun allon katamar gashin matsin gutsun uwarki. Yar kutumar bura uba. To ai so ke in ayar Kano ce ke local government din jihar gutsun uwarki, in ƙauye ce kuma ƙauyen babarki don gutsun uwarki. Za ki zo kike mana tijara kike wani yaga 1000 kina yago dala. Yar kutumar uba shegiya jaka. So dili din ma ai ta fike mutunci. An ka wulakanta kuɗi sai ya wulakanta ka tam. Na dai faɗa miki. Wallahi in na ga kin ƙara yaga kuɗi